ka bar shi. Wajen falwayar can za ki taho ba. Ta wajen falwayar can za ki taho. Tsaya daga can. Kai matsa daga nan. kaji mun kama ta wancan da kira yi da kira wancan da Sai ka kumbuli da mana. Ne dai bayan dai gani haka. shi ma ku kira ya abban ne bai kwashe ba shi ne ya suka kwashe gaskiya da ne na yi wannan sai a kira kada in saurin gogiya na ce ya kira shi ya ce yanzu ya gansu ya ce Allah Wannan area. nan area Allah ta kone unguna ne ka zo ka ba edita abu ka su wallahi sai ban ma ni zai so akwai ko gargada da mu je muna zuwa kan hanyar na ana wallahi mu rinka shigowa unguna Allah kai ta ko ina shi Ajiya, nemi inuwa da Allah. shi ke so gyara Ai ba inuwa ne matsala. mu je a jaji to mu je An ce ba da nan na wata. Yawwa yayi. ko ba za mu yi bayani ko mu tsaya a haka Fanin za mu yi mana haka mutum da nan. Yawwa. Uwarka. kai shige mana to mu je recording Action! Ajiya ɗaya. Ajiya. ya ji